cikin ta sai yayi karbi a waka nai kafiya tana yin dadi masoya na rayuwa da ku kai dadi idan nayi batu in kun ji sai ku ji dadi kuna kai kawo gare ni ku yi ta zumudi masoya na godiya. Sannun ku da zuwa. Yawa to ina fatan da lafiya domin naga zuwa babu sanarwa haka. Allah sarki, dama na kira dan mama ne saboda ina son yin magana da shi. Sai ya ce min yana cikin aiki a wannan lokacin. Shine ya ce min in zo in same ka a gida. Sai na kira kawata muka ta hutare. Okay Allah sarki, to me ke tafe da ku ne? Ka sani ko abin da ke tafe da mu sirri ne wataƙila ko baka buƙatar sani. Haka ne, amma ina fatan dai ya ga muku matsayin a wajen shi. Ai ko bai ga mana ba tunda har ya turo mu wajen ka. Mun sake na hannun daman sa ne. Haka ne. Yanzu taimako ɗaya zaka mu. Wani irin taimako kenan? Ina so ka nuna mishi matsayina a wajen shi kamar yanda shi ma yake da matsayi a wajena. Kar ki damu, insha Allah zan iyakacin kokarina. Nagode. Mai gida, Bature da direban mata sun zo sun same ni akan cewa zaka musu waka. Sannan suna gayyatar ka zuwa wajen party wanda za a shi 15 January a Common Gate. Ka faɗa musu cewa zan musu wakan. Amma ba zan samu damar zuwa wajen party ba. Domin a ranar muna da general meeting. Okay, sai kuma fitaccen jarumin nan sannan kuma professional director wato M Sadiq Basaja. Shi ma ya zo wajen ka domin ya surprise ɗinka amma da ya zo kuma bai same ka ba. Ni ma na taɓa masa haka baya. Shi ma so yake rama. Shege Basaja. Okay, yawa mai gida, dress namu sun kusan karewa har da faron mu. Okay, ka kira manager ka sanar da shi sai su kawo mana. Okay. Na kammala wani aiki yanzu haka mai editing yana min aiki. Bari in tashi in je. Yawa ka sake mun wancan sabon aikin da nayi. Ya farin ciki na fi sallah muke yi. A gurum lulayi matasa masu yayi. Dawi su gun a Bature kaga wani bidiyon da dan mama ya kan masoyansa. Wallahi ban gani ba ka san da yake kwana biyu wannan mu Hausa social media ba amma me yace? Yayi magana ne akan mu masoyansa yace mu ya hakuri. Amma yace duk wanda yake son ganin shi je gida ya same shi ranar weekend. Eh gaskiya yayi lissafi. Ka san amma fiyan nashi ma dan tafiya ne. Shine ya karbe mu ranan da muka ji akan wakar majalisar mu. Eh confirm dan mama mawaki ne sai ma ka ji wani baiti a nan. Masoya na godiya ba zan daina ba. Eh idan nayi shiri na fara yin waka ta. Masoya na sai su bi ni su yo ayari. Na canja salo kun ji kafiyar wakata. Masoya na ni da ku nake alfahari. Ina nan kullum da ku baza ma. Man gaskiya na yi mamakin ganin ka a gabana. Ni ma na yi mamakin ganin a gabanki. Amma daga baya na gano cewa ke ce kika sa na zo wajenki. Ni ce na saka ka zo wajena? Kwarai da gaske. Ta yaya kenan? Ta hanyar ganinki da ne tun na ranar farko. Domin ba kasafai nake misin ɗin mata ba amma ke kullum sai na misin ɗinki. Amma me yasa kake misin ɗina haka? Saboda ke kyakkyawa ce domin kyawun kyadarci da sauran mata a wajena. Na gode da irin yaban da ka min amma har yanzu na kasa fahimtar ka. Yadda na kalle ki, yanayinki da kamalarki
su suke narkar da kiyayya da binki kuma su suke sarrafa ta ta koma soyayya a takeice da abin da nake nufi anan shine ina son ki Samira shine kai jinkiri baka zo da wuri ba shin baka tunanin hakan zai saka makara ai kuma lokaci idan rana ta fito bata makara ba gaskiya na ji dadin wannan kalman naka amma karka da mu sami magana a waya fine Mai gidar ka fito? Eh na fito. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka dai dai barka da hutawa. Yawa, barka dai bala mai gadi. Ranka dai dai dama an ce kana son gani na ne. Haka ne, fiye na ya ga mun akan cewa zaka je kauyen ku. Kurai kuwa ranka dai dai. Okay, Allah sarki zuwa yaushe kenan? In Allah ya kai mu gobe. To Allah ya kai mu. Amin. Kaje ka samu fiyana akwai sakunan da bashi zai baka sannan ka kira fulanin nan ya dawo bakin aiki daga ƙarshe ina maka fatan alheri to ranka dai dai nagode Allah saka da alheri Allah kara arziki amin amin bala na barka lafiya Allah sarkin da yake mutane mu gode Allah mu Hello wace magana naga ba kwar lamba ce Okay sorry na gane ki Kizo ki same ni a gida je babu inda zan fita
na san za ka yi mamakin kira na a wannan lokacin. Amma ni a gani na ba abun mamaki bane don ka tsinci dami a kala. Yanayin da nake kai yanzu yanayi ne wanda ban taba tsintar kaina a ciki ba, amma gaskiya a wannan yanayin da nake kai kalmar godiya ta yi kankanta a wajena. Duk da na san an ce ba kyauta tukuici ne, amma ni bana bukatan hakan daga gare ka, domin kai kadai ne ka dace da sona hakika a wajena. Nagode Allah da ya bani ke a matsayin abokin zama ta rayuwa yau da kullum. Ina jin dadin zama da kai saboda kai kadai ne kake iya sarrafa min tunanina. Nagode masoyiyata. Direban mata wanki ne kake babana? Eh wallahi Bature. Ba wai bane. Kai karfi na zamu dan maman ne. Ina gama wanki na ne wanka zamu tafi. To shikenan ka gama mu je. Amma Bature idan kuma muka je ba mu same shi ba ya zamu yi kenan. Akwai fiye nan shi wanda yake tarban baki idan baya nan. Ko shi ya ga sai mu yi mana bayani. Hakan ma dar ne. To kafin nan barin jin karbu a wannan dawo. Yayi sai ka dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A koda yaushe suna na M Sadiq Basaja kamar yadda kuka sani. M Sadiq Basaja kai director ne. Sannan kuma kai jarumi ne, kuma kai producer ne. Shin hakan ba su yi maka nauyi ba? Eh to haka ne. Amma abin da nake so ka sani anan shine rubuta film wannan baiwa ne daga Allah. Kasancewa na janimi wannan kuma role dina ne. Batun producer kuma kamawa take. Haka ne. To menene sunan film din da kake shiryawa yanzu? Sunan film din mawaki Basaja. A matsayin ka na director, wani irin kalubale ne ka fuskanta a yayin da kake gudanar da ayyukanka? Eh to kalubale ne na fuskanta guda ɗaya ne. Akwai lokacin da muka bata shooting sai aka samu sabani tsakanin jarumai, wanda hakan ne yasa a ranar ba a yi shooting ba, muka watse. To wannan shine kalubale na farko, sannan kuma wannan shine na ƙarshe. To a lokacin da kake bada acting, wani rules ne sun kafi baka wahala? Eh to duk da na san akwai wahala, amma gaskiya wajen jaruma ta Hawa Kulu shine inda yafi bani wahala, sannan kuma shine ma inda yafi bani dariya a cikin film din. Gaskiya ni ba ya bani dariya sosai. Ma Basaja, akalla fina-finanka za su kai kaman nawa? Gaskiya ba zan iya cewa ga adadin su ba, amma na san dai na da yawa. Allah sarki. Amma ta wani hanya masoyanka za su samu fina-finanka? Eh ta hanya mafi sauki. Mutum zai iya garzayewa ta kan YouTube channel ɗina mai suna Lifestyle TV. A nan ne inda za su samu fina-finai na da dama, sannan ina roƙon a danna mu subscribe, sannan a danna mun karrawa domin samun fina-finai da tsarin na daura. To wani kalan sako za ka mika wa masoyanka? Fatan alkhairi da kuma tarin godiya masu yawa, domin su ne gata na. Daga ƙarshe dai sunana Muhammad Muhammad.
wanda an kafi sani da Sai Baba. Director, nagode. Ni ma nagode.